karami ko babba sai kai kauna. Tunda ta kama ni tintini yau na mance kaina. Ashe sabo ne tintini yau ne na dau kaina. So sabo ne in ya kama ka sai hakuri ai dole ka more. Don mai yin so ba ya katare. A zuciya ke damun ka a kirje na so kanka. Ko so ko kauna duk wanda ya kama ka kayo hakuri. Ya hana yaro tashi so, ya hana baba tashi so, ya hana gwamna aiki, yana hanyar tafarki. Dan haka ba ma barki, idan aka ganshi a ganmu, dan shi ne ƙarshenmu. Yayi gamo, yayi gamo, sai na ba abu ki taso. Na shagwaba na kiririta ne, na so ne baki zangarta ne. Ki ayo baki alkinta ne, soyayya na fada. Kira ki zan bada, jigun umma da abba. Gaske ba na roba, ce musu ne na shirya. A fili cancan kunya, idan ba ke ba zai nafa abu ba zan yi aure ba. Idan ba ke ba zai nafa abu ba zan yi aure ba. Idan ba ke ba zai nafa abu ba zan yi aure ba. Ba zan so wata ya ba in ba ke ba.